Gosto de sair de casa, mocho gabado, niada la ira. Gosto de sair de papai. Casa, mocho gabado, niada la ira. E na melhore, que a raca sai da. Ai inia bon sugar badunia dala hira kosuso kosuki sayaji baba ai kaza mo sugar badunia dala alla na fara da sunan alla muje ya bon alifa kwada ban alla haji manya shi ya dauka ka tutar tijaniya karewa ai tare da failan ibrahima sai sabaya da sara wannan zamani shehu ka zamo shugaba duniya da lahira ko su ki sai yaji baba Halifa maso yang Allah fasa shi duniya ne na sanan Allahu aji ai kar kai wasa ka harba da shi na an kun harba sai ka ga Allahu ai haka abun yake babu tantama don shi ne shi shugaba duniya da lahira taho bai kane kan saba babu duk hanyoyi shehu mun jaraba bayyo da kai muka samu nutsuwar zuciya kai kadai likita ruhi uban Zainaba hakikanin shugaba duniya da lahira kosuso kosuki sai yaji baba Fatuhu maulaya ai kaine kaine wara ai tanna sayaduluna fi dinillahi maulaya ai kaine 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 ran sai da Allah samaniya babu kamar ka shugaba duniya da lahira kosuso kosuki sai yaji baba duhu hasken ubangiji kandala ka haskaka duniyan yan faila hatta makiya wallahi sun sani amma kuma ga ya musu ya da addini wallahi kafi su hujjan Allah uban fatumatu babu kamar ka shugaba duniya da lahira mallaki ne na dukan wata launi na tasrifin sarrafa duk wata ruhi aji mazaji koman kafir canka inda kun haraba kun haraba yama kallon hakika sai ka bishi wai ina wani shehu kamar ka wannan karni babu kamar ka shugaba duniya da lahira yarawa babu bai yada addini sai kace sihiri
business an tambaye shi sai yace izini ne aka yace daga Allah ubangijin barahama wallahi baka da sara wannan zamani salamu alaika shugaba duniya da lahira ko suso ko suki sai yaji wayo ai ka zamo shugaba duniya da lahira da ba kai ba waya san har waya akwai inda adini ba ta kai gomba kai ke aikin ka shiga birni da daji lungu sako na illazi kaya da adini kai kadai gausi na kadai inda sa mutane adinin musulunci ne ba wanda ya kai ka shugaba duniya da lahira ko suso ko suki sai yaji baba da mai haska ka dahira shehu kogi mai shayar da islama haji wake tajiran tajalli na ruwallah koko mahadi an gama ibadullah an gama ai ilman farko karshe da na fili har da na boye suna tare da sarullah Allah babu kama hakke aishi ne aishi ba koi nazari an huwa ku gane shi Allah irin alifa wallahi an kare ni da kai na fake shugaba duniya da lahira ko suso ko suki sai yaji baba ai ka zamo shugaba duniya da lahira dukan wani martaba shehu ya santa ya santa hakika ni ya hauta kai an zagaya masu fadai su gan uban afaradu namu da mai gidan makami na afaradu ajin mazaje kai dole da'iman nace alhamdu dole lillahi da zuwan mai kun faya kunu gode ai kan dalagar kuwan faila mun gode ai kai daban shugaba su wake suna zagin shehu mama chala kulura da su kasidun su ba ruhi bai kai ko ina bashar har cikin gaibu an jini har malakutu ana fadan wakata akwai ilmai cikin dukan wakata har saya daro kai ya inya sitaya ba kuma tace ina zo kaula ne wannan masayi da yabo na same ta duniya babu inda babu bashar har mutanen can suna son kasida da boda mu ai iri na wallahi ba ganan kai ba ba alfahari ba aka na babu azauren wani shehu babu sai sa makiya suka so da suka sheni suka so don sun san inda raito akwai magana ina ruwana da wanda ko sallama baya yi to mai zai dame ni babu abu ai irin malifa wallahi an kare babu kamar sa shugaba duniya da lahira ko suso ko suki sai yaji baba ai ka zamo
adini bai yarda da ha inci ba barai gaskiya kunku banka ma ya dada abila habi rafa nan annabi ne amma sai da annabi ya yake shi wallahi yazid kar kuma ta sahabi ne aka ne a lokacin sarkin islam ne amma imamu husain ya fi shi aka ne adalci da gaskiya imam ya fi shi kuma farao na uba yake da musa a gidan sa ya tasa farao na ya rene shi sumanta amma sai da musa ya yake shi a karatu wannan kamai nazari yo bashai wannan ta ishe dukan mai nazari mai zurfin tafakkuri da tunani akan sayyidi bazan kade ba cikin waka ta bazan yi zaki ba karatu ne malan tutuba karatu ne malan tutuba ba nazari ga hali bazan zaki safa ba Muhammadu Rasulullah alayhi salam Allah kai dai ai ko suso ko suki sayyadi ka zamo shugaba duniya da lahira